Kwasiyya Foundation ta dau damarar taimakawa ɗayan talakawa su yi karatu zuwa kasashen waje. Amma ka sani hannu daya baya daukan jinka. Domin haka za ka iya neman katin Kwasiyya Foundation na 100, 200, 500, 1000, 10,000. Duka wannan za ka iya taimakawa Kwasiyya Foundation domin zakulo yara fasihai masu hazaka a tura su kasashen waje domin su zo su amfanin mu a nan jaha tamu ta Kano da kuma Najeriya gabaki daya. Ka nemi katin Kwasiyya Foundation na 100, 200, 500, 1000, 1000, 10,000.